A momi. Auta? Na? Ina ka je muke ta neman ka? Wallahi kin san da ke an dora auren ne. An ɗora auren ka? Yanzu ma haka ina tare da ita ne. Wace din? Wadda na aura. Shigo mana. Bismillah. Yawo. Kanki da majiya. Dan ganin mamarta ba zai hana mu mata dukan tsiya ba yarinya ki lahi zan iya su mata ita. Bari yarinyar ta shigo. Ina wuni mama. A ina wuni mama. Ina yarinyar taki take? Ai ni ce amaryar tashi. Ita din cire. Baiwa Allah. Kinga. Dan Allah, dan Annabi ki yi haƙuri ki sakan man da. Dan Allah ki sake shi. Hajiya dan Allah ki ban mu wallahi muna son da mijina. Ya hakuri mana. Kinga da Allah dakata. Ba wani kuka da zaki zo ke ma mutane. Yaron mu yanzu wallahi sai kin sake shi. Aba, yaro dan tarbiya, baban shi ya mutu ya ban mana shi, zaki zo ki lalata tarbiyar yaro, wallahi sai kin sake shi yanzu. Kaga ga wannan ka hau mashin ka tura min akan number ɗinka sai mu yi magana. To, to ke Sai mu yi magana. to ba da amma Hajiya ki bar su zauna zaman lafiya zaman sunna da matan shi. Yaro zai raya sunna kin zo kin daga hankali. Haba. An san irin wannan abu. Abba. Ba damuwa kai auda ku zauna lafiya da juna. Kamiwa zan kira ka. Ba damuwa. Shi ma abban ya guje ni. Ya